ba sallah sai an gaye salamun lahi alaika duk wanda ya soka ya kama madafa duk wanda ya ƙi kai asara Muhammadu Rasulullahi. Yaushe zani yau gamo ne ka ko a cikin mafarki aiki ne a raina habibi na mukutari aiki ne a raina habibi na mukutari aiki ne a raina habibi na mukutari ai daga kai Allahu ya rantse ba za ya kawo tamkar kai ba shakira da kirani mashkur gani gaban kaina da kuka min wata kyawun fuska ana bosa doko allama kuma fani ne ta kasan do'aya sadauki sama aiki ne a raina ya habibi na mukutari dan wata tallace na dauko a cikin ta babu hasara lafiya ko da gama wata tallace na dauko a cikin ta babu hasara na bace hajar ta gudu ba darajar ta ta fita nira darajar ta ta fita kala darajar ta ta fita sai ba darajar ta ta fita komai aunar kairin abiya ce ita ce za ka yi kasira faɗi mauta sai rabauta ɗani uhibbuka ma'aiki